kuɗe da ita. Banki da gaskiya, billahi na ji banki da gaskiya. Karkin magana ɗaya nan, karkin magana. Wato kin ga ma'aikata za su gibta. Gaba ɗaya har kin wani hanzarin za ki zuga da gudu, kin ga alamun banki da gaskiya kenan. Kwarai sa, kawai ki. Haka ne? Ta kawo waya, aikin waya muka fito? Sorry sa. Daga ina kika fito? To daga gida da tsakar rana ina za ki me kike hange me kuma ra'ayinki da kika yi ton za ki zura da gudu. Ok, baki san waye a gabanki ba. Halake ba kuwa ce ko? Wuce ai ba ku sani ba da yake ne da gaishe sa. Yawa! Ai kira a hake ba kuwa ce. To ni ne Alibaba dan masani. Sai kina da labari na. Yawa bai dace ki gudu ba. Wannan haka yake. Ku dana. In kin ga irin mu matsara gari. Ai bai dace ki gudu ba. Daga yau tun da na ganin ki na san ba kuwa ce. Don da wanda ta san ni ne ta san aiki na ta san abin da nake wa ƙasa. Ta san yaya nake taimakon ƙasa, ta san yaya nake in yi dilin da 'yan iska, ta san yaya nake in zauna da jama'a lafiya, ta san yaya tsari na banda san arena ne, ta san yaya ni Alibaba dan masani nake. Yanzu dai tun da baki san da ba baki san waye ni ba, ban wayarki. Bani mana. Kai, ofis ɗin warwa. Sorry, sir. Easy. Ba komai hai. Nan zaki kin abu nan da mana tafi kawai. Hada lafiya. Ki kira ba. Ku da nutsuwa ba ku da sanin ya kamata. Irin wannan ba a dan wala musu ai. Ha? Laifin uwarka ta yi? Sorry, sir.